Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana cewa rashin ɗaukar mataki daga gwamnati ne ke haddasa ci gaba da kashe-kashen mutane a jihar Filato. Ya bayyana hakan ne bayan kisan mutum 12 'yan asalin Kaduna da aka yi a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato, yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa ɗaurin aure a cikin wata motar bas mallakin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa mutum 16 daga cikin fasinjojin motar sun samu raunuka kuma ana kula da su a asibiti. Gwamnan ya bayyana cewa akwai mutum 31 a cikin motar lokacin da harin ya faru. A wata tattaunawa da manema labarai, gwamna Obasani ya ce ya kira gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya nuna masa bacin ransa dangane da kisan, yana mai cewa na kira gwamnan Filato kuma na nuna masa rashin jin daɗin mu kan wannan hali da aka yi na rashin hankali kuma ba za mu bari ya tafi haka ba. Ya gara da cewa tuntuɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babban hafsan tsaron ƙasa General Christopher Musa da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu domin tabbatar da cewa gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace. Gwamna Obasani ya ce a jaddada wa shugaban ƙasa cewa a matsayinsa na gwamna zai bi diddigin lamarin don tabbatar da cewa waɗanda suka aikata wannan kisa sun fuskanci hukunci. Sai dai ya ce gwamnan Filato ya tabbatar masa da kama mutum 12 da ake zargin suna da hannu a kisan, amma gwamna Obasani ya ce ba za a tsaya a hakan ba. Dole a ci gaba da bincike domin kamo sauran waɗanda ke da hannu a cikin wannan kisa da aka yi.